Action. Ka gida ji mana? Da aka yi. Kamar kai na gani jiya kuna rigima da wani haka zare karfe. To kai me naka a ciki? Gani ne abin da kuka bai kamata ba a matsayin ku na masu hankali. Lalacewa ta kai ire-iren ku su zo su ce za su yi min wa'azi. Ina ruwanka da uwarka. Gani ne abin da kuka bai kamata ba. Ni za ka ga ni. Amma abin ya bata ma rai dan Allah kai haƙuri. Ai ba ma ka zo da sigan ma da za ka ban hakuri ba. Kimananci kawai. Wato ma watakila ma ka je ka ga mun fesa ne. Mun zazzare karfi ko? Gani ne da babanka na zarewa karfin. Ya haƙuri gani ne da mutuncin ka bai kamata abin da kai ba jiya. Idan ka ga alaman mutunci a tare da ni. Kai Allah kai haƙuri. kar in tuttuka ma karfin. Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba zan sake ba kai haƙuri dan Allah. Ko a hanya ka ƙara gani na idan ka ƙara kuskura maka ƙara haɗuwa ina faffarɗe ka ware. Ya haƙuri dan Allah. Ware.